Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen. mai sauraro kada dai ka sha'afa za ka iya tuntuɓar mu ta shafukanmu na sada zumunta wato Facebook, Twitter da kuma Instagram. Za kuma ka iya sauraron mu kai tsaye ta www.arewaradio.com. A makon da ya gabata dai mun ce masana masu bincike sun gano cewa ana tonowa tare da sarrafa karfe a gindin dala tun farkon karni na 7 wato shekara ta 635. To amma ba su da haƙiƙanin wani bayani da ya ambaci mutanen da suka gano ko shigo da yin amfani da sarrafa karfe a birnin Kano. Bayanin da za mu iya yi mai muhimmanci a nan shine akwai wasu mazaunai ko ƙauyuka a kewayen Kano waɗanda su ne tsofaffin garuruwa, kusan a ce ma sun girmi ita kanta Kanan, ko kuma a takaice sun riga ta samun wayewa ta fuskar ganowa da kuma sarrafa ta ma da ƙarfe, kasancewar an gano cewa ɗan adam ya fara rayuwa ne a wasu sassa da kewaye da birnin Kano tsakanin shekaru 3000 zuwa shekaru 5000 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Gwaje-gwajen shekaru da aka gudanar a kan wasu abubuwa kamar ƙwan makera da aka tono a ƙarƙashin ƙasa da gindin duwatsu a tsofaffin ƙauyuka kamar su yankin ƙarfi, birnin kudu, rano, rurumshema da kuma yankunan duwatsun ƙasar kazaure wato wawan rafi, su nuna cewa waɗannan yankuna suna ƙunshe da alamomin aikin ƙira fiye da ko'ina a nahiyar Afirka. Domin kuwa gwajin shekarun da aka yi a wasu sassa na yankunan Roni da Sheme sun nuna cewa ana tonowa da kuma sarrafa karfe tun kimanin shekaru 2400 da suka wuce. Wannan shine ya sa masana suka kyautata zaton cewa wannan sashe na ƙasar Kano shine sashen ƙasar nan ta Afirka ta yamma, inda ake tsammanin wurin da aka fara amfani da ƙarfe a ilahirin nahiyar da kuma watsuwar wannan fasaha ta ƙira a faɗin duniya baki ɗaya. Da mai sauraro a wancan mako dai a nan muka tsaya.